shige ka a cikin rai sai ka ji bakon yanayi in kika bari mai sona ciwon hauka zan yi tun da na saba daga ninki dan bake ya zan yi ban san so ba amma sanadin gini ko ya zan yi babu kamar ke a fagen iya so yayya 'yan mata. A fitan ƙauna ba zai so rabuwa bakin yi karamci kuna mai sona ba zan ki faɗa ba ɗana alale in an masa kai ba zai manta ba na gama dukkan lissafi na ba zan same ke ba ke kika nuna soyayyar gaskiya baki boye min ba. Faɗa bar ba ni da aikin cutar da masoyi ba zan iya yi ba tukuli ne ke sa ka ga mai kaso bai samu rabo ba ke ce jigo da sakan ɗaya ba bike ba zan iya yi ba wata soyayya da na yau can baya bata mini uzuri ba na shiga kogin ƙaunar tashi ya so ba za ta yi min ba. Ya zama bin tausayi babu kula wannan kan so ya zama mai yawan dare mai saka kwalla in ba ke ne rayuwa ta za ta zamto kila wakala masu gari ne in za su yi sa ko sai an baza shela ba da burin da ya kai mai aure in ba ki kula na zafe ki matsayi